wacce a yanzu haka shine labarin da yake kiɗima social media. Ita ce jaruma Saratu Gidado wacce aka fi mata lakabi da Dasu. Kowa ya santa ko a ce jama'a da dama sun santa cikin masana'antar Kannywood wacce ake kiranta ga uwa ga hauren yaya waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood a yanzu haka. A yau da ranar Talata 9 ga watan Afril Allah ya ɗauki ranta. Wannan labari na mutuwar jaruma Dasu ya kiɗima social media sosai wanda mutane da dama suna yin posting na rasuwarta wanda jama'a da dama suke ta yi kirarin wannan rasuwar ta jita-jita ce ko kuma zashirin gaskiya ne wanda har yanzu mutane da dama ba su samu tabbacin hakan ba. Amma a ƙarshen bidiyon namu za mu saka muku bidiyon ta yacce ake yin jana'izar ta inda aka gani a social media. Ita dai wannan jaruma Saratu Gidado wacce aka mata lakabi da Dasu. Jama'a da dama ko a ce 'yan samari da zuwa ƙananan yara ka babu wanda bai santa ba a cikin social media a ɓangaren shafuka da dama kamar na Instagram, TikTok da Facebook da ma sauran kowane shafi na sada zumunta. Jaruma ce waɗanda take ebe mutane kewa kuma take sa mutane farin ciki da dama, take abubuwan barkwanci wanda hakan ya janyo ta tara masoya da dama. Jaruma Saratu Gidado ta jima tana shirin fim a cikin masana'antar Kannywood wanda hakan yasa take burge mutane sosai kuma ta zama babba a cikin masana'antar Kannywood wanda mutane suke kiranta da mama. A yau ne muke samun labarin Allah ya ɗauki ranta, Allah ya mata rasuwa. Sai dai mu yi mata addu'a Allah ya sa ta huta kuma Allah ya sanya ta a gidan aljanna albarkacin wannan watan na Ramadana da muke cikin sa. Idan kuma ta mu ta zo mu ma sai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mata rahama, Allah ya jiganta. Da dukkan alamu yau da cikin masana'antar Kannywood babu zaman lafiya domin mutuwar wannan jaruma. Domin mutane waɗanda suke fas ɗinta ma da wanda suke kallon shirye-shiryenta wannan mutuwa ta razana su da dama kuma wasu da yawa sun ji jimamin mutuwarta. Sai dai kuma abin da aka samu wasu ba su samu tabbacin cewa ta rasu ba saboda tsakaninmu da Yesuya akwai nisa, wasu kuma ba san inda take ba. Amma nan ba da jima ba za mu samu muku bidiyon tabbacin mutuwarta da ikon Allah in ma gaske ne ko ba gaske bane ba. Muna godiyar sauraron mu da kuke a koda yaushe. Duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shi mu da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron mu. Allah ya jiganta, Allah ya mata rahama. Alhamdulillah kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen wanda hakan ya janyo jita-jita wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye to muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan alamar ƙararrawa domin samun sabon shi mu da zarar mun ɗora su. A yau take Talata 9 ga watan Afril. Yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama ko a ce ƙasashe da dama suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani a dukkanin shekaru ana samun wani kalubale na ganin watan Ramadana wanda ake samun sassan gurare, wasu na ganin sa wasu ko ba sa ganin sa. Ana samun sakonni da dama daga wurin shugabanni ko a ce daga wurin manyan ƙasa kan cewar an ga wata a wasu sassa. Kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi ko kuma wasu ko suna ba da umarnin a yi sallah. Wanda haka shine yake sa kan al'umma da dama yake rabewa ko kuma wasu da dama suke gigicewa suke rasa wani irin hukunci kawai da su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau wanda jiya ba a gan shi ba kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata wanda idan an samu wanda ya ganki zai zo yi rantsuwa da zarar an yarda da ganin watan shi za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru har yanzu ba ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakuna manya. Duk da ma yanzu an shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su tsaya da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30 wasu na yin 29 da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su batsa azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mai addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata
Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari, domin mu yi bautar Allah daidai ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadanmu. Wannan azumi Allah ya sa mai lada muke yi, da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka da muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe kana danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye maka da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron da kuke a koda yaushe. Alhamdulillah, kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen, wanda haka ya janyo jita-jita wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi, wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, to muna so ka danna mana alamar subscribe kana danna alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye da zarar mun ɗora su. A yau take Talata 9 ga watan Afril. Yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama, ko a ce ƙasashe da dama, suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif, wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani a dukkanin shekaru ana samun wani kalubale na ganin watan Ramadana, wanda ake samun sassan gurare, wasu na ganin sa wasu ko ba sa ganin sa. Ana samun sakonni da dama daga wurin shugabanni ko a ce daga wurin manyan ƙasa kan cewar an ga wata a wasu sassa. Kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi ko kuma wasu suna ba da umarnin a yi sallah, wanda haka shine yake sa kan al'umma da dama yake rabewa, ko kuma wasu da dama suke gigicewa, suke rasa wani irin hukunci kawai da su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau, wanda jiya ba a gan shi ba kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata, wanda idan an samu wanda ya ganki zai zo yi rantsuwa da zarar an yarda da ganin watan shi za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru, har yanzu ba ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakuna manya. Duk da ma yanzu shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban, waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa, ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata, ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30, wasu na yin 29. Da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su ba tsaya zaman su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah, saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mai addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata, Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari, domin mu yi bautar Allah daidai ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadanmu. Wannan azumi Allah ya sa mai lada muke yi, da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka da muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe kana danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye maka da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron da kuke a koda yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun jita-jitan mutuwar Jaruma Daso, wacce take a cikin masana'antar Kannywood. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, idan wannan shine karanka na farko, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu da zarar mun ɗora. Kalu inna lillahi, a yammacin yau ne muke samun labarin rasuwar Jaruma Daso, wacce take taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin Kannywood, wanda kowa riga da ya santa. A cikin wannan wata ne mai albarka na Ramadana, wanda muke kaiwa 30 yau dinnan, muke samun labarin mutuwar Jaruma Daso, wacce a yanzu haka shine labarin da yake kiɗima social media. Ita ce Jaruma Saratu Gidado, wacce aka fi mata lakabi da Daso. Kowa ya santa, ko a ce jama'a da dama sun santa a cikin masana'antar Kannywood, wacce ake kiranta ga uwa ga hauren yaya waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood a yanzu haka. A yau da ranar Talata 9 ga watan Afril, Allah ya ɗauki ranta. Wannan labari na mutuwar Jaruma Daso ya kiɗima social media sosai, wanda mutane da dama suna yin posting na rasuwarta, wanda wasu ma wannan jama'a da dama suke ta yi kirarin wannan rasuwar ta jita-jita ce ko kuma zashirin gaskiya ne, wanda har yanzu mutane da dama ba su samu tabbacin hakan ba. Amma a ƙarshen bidiyon namu za mu saka muku bidiyon ta yacce ake yin jana'izar ta, inda aka gani a social media. Ita dai wannan Jaruma Saratu Gidado, wacce aka mata lakabi da Daso. Jama'a da dama, ko a ce 'yan samari da zuwa ƙananan yara, babu wanda bai santa ba a cikin social media a ɓangaren shafuka da dama kamar na Instagram, TikTok da Facebook da ma sauran
kowane shafi na sada zumunta. Jaruma ce waɗanda take ebe mutane kewa kuma take sa mutane farin ciki da dama, take abubuwan barkwanci wanda hakan ya janyo ta tara masoya da dama. Jaruma Saratu Gidado ta jima tana shirin fim a cikin masana'antar Kannywood wanda hakan yasa take burge mutane sosai kuma ta zama babba a cikin masana'antar Kannywood wanda mutane suke kiranta da mama. A yau ne muke samun labarin Allah ya ɗauki ranta, Allah ya mata rasuwa. Sai dai mu yi mata addu'a Allah ya sa ta huta kuma Allah ya sanya ta gidan aljanna albarkacin wannan wata na Ramadana da muke cikin sa. Idan kuma tamu ta zo mu ma sai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mata rahama, Allah ya jiganta. Da dukkan alamu yau da cikin masana'antar Kannywood babu zaman lafiya domin mutuwar wannan jaruma. Domin mutane waɗanda suke fas ɗinta ma da wanda suke kallon shirye-shiryenta, wannan mutuwa ta razana su da dama kuma wasu da yawa sun ji jimamin mutuwarta. Sai dai kuma abin da aka samu wasu ba su samu tabbacin cewa ta rasu ba saboda tsakaninmu da Isuya akwai nisa, wasu kuma ba san inda take ba. Amma nan ba da jima ba za mu samu muku bidiyon tabbacin mutuwarta da ikon Allah, in ma gaske ne ko ba gaske bane ba. Muna godiyar sauraron mu da kuke a koda yaushe. Duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko, muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye mu da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron mu. Allah ya jiganta, Allah ya mata rahama. Alhamdulillah, kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen, wanda hakan ya janyo jita-jita wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi, wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, to muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye da zarar mun ɗora su. A yau take Talata 9 ga watan Afril. Yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama ko a ce ƙasashe da dama suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif, wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani a dukkanin shekaru ana samun wani kalubale na ganin watan Ramadana, wanda ake samun sassan gurare, wasu na ganin sa wasu ko ba sa ganin sa. Ana samun sakonni da dama daga wurin shugabanni ko a ce daga wurin manyan ƙasa kan cewar an ga wata a wasu sassa. Kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi ko kuma wasu ko suna ba da umarnin a yi sallah, wanda haka shine yake sa kan al'umma da dama yake rabewa ko kuma wasu da dama suke gigicewa, suke rasa wani irin hukunci kawai da su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau, wanda jiya ba a gan shi ba kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata, wanda idan an samu wanda ya ganki zai zo yi rantsuwa da zarar an yarda da ganin watan shi za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru, har yanzu ba ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakuna manya. Duk da ma yanzu an shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su tsaya da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30, wasu na yin 29. Da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su batsa azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah, saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mai addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata, Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari, domin mu yi bautar Allah daidai ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadanmu. Wannan azumi Allah ya sa mai lada muke yi, da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka da muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye maka da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron mu da kuke a koda yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun jita-jitan mutuwar jaruma da su wacce take a cikin masana'antar Kannywood. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, idan wannan shine karanka na farko, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu da zarar mun ɗora. Kalu inna lillahi, a yammacin yau ne muke samun labarin da suwar jaruma da su wacce take taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin Kannywood wanda kowa riga da ya santa. A cikin wannan wata ne mai albarka na Ramadana wanda muke kaiwa 30 yau dinnan muke samun labarin mutuwar jaruma da su, wacce a yanzu haka shine labarin da yake kiɗima social media.
Ita ce jaruma Saratu Gidado wacce aka fi mata lakabi da Daso. Kowa ya santa ko a ce jama'a da dama sun santa cikin masana'antar Kannywood wacce ake kiranta ga uwa ga hauren yaya waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood a yanzu haka. A yau da ranar Talata 9 ga watan Afril Allah ya ɗauki ranta. Wannan labari na mutuwar jaruma Daso ya kiɗima social media sosai wanda mutane da dama suna yin posting na rasuwarta wanda jama'a da dama suke ta yi kirarin wannan rasuwar ta jita-jita ce ko kuma zashirin gaskiya ne wanda har yanzu mutane da dama ba su samu tabbacin hakan ba. Amma ƙarshen bidiyon namu za mu saka muku bidiyon ta yacce ake yin jana'izar ta inda aka gani a social media. Ita dai wannan jaruma Saratu Gidado wacce aka mata lakabi da Daso. Jama'a da dama ko a ce 'yan samari da zuwa ƙananan yara ka babu wanda bai santa ba a cikin social media a ɓangaren shafuka da dama kamar na Instagram, TikTok da Facebook da ma sauran kowane shafi na sada zumunta. Jaruma ce waɗanda take ebe mutane kewa kuma take sa mutane farin ciki da dama, take abubuwan barkwanci wanda hakan ya janyo ta tara masoya da dama. Jaruma Saratu Gidado ta jima tana shirin fim a cikin masana'antar Kannywood wanda hakan yasa take burge mutane sosai kuma ta zama babba a cikin masana'antar Kannywood wanda mutane suke kiranta da mama. A yau ne muke samun labarin Allah ya ɗauki ranta, Allah ya mata rasuwa. Sai dai mu yi mata addu'a Allah ya sa ta huta kuma Allah ya sanya ta gidan aljanna albarkacin wannan wata na Ramadana da muke cikin sa. Idan kuma tamu ta zo mu ma sai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mata rahama, Allah ya jiganta. Da dukkan alamu yau da cikin masana'antar Kannywood babu zaman lafiya domin mutuwar wannan jaruma. Domin mutane waɗanda suke fas ɗinta ma da wanda suke kallon shirye-shiryenta wannan mutuwa ta razana su da dama kuma wasu da yawa sun ji jimamin mutuwarta. Sai dai kuma abin da aka samu wasu ba su samu tabbacin cewa ta rasu ba saboda tsakaninmu da Yesuya akwai nisa, wasu kuma ba san inda take ba. Amma nan ba da jima ba za mu samu muku bidiyon tabbacin mutuwarta da ikon Allah in ma gaske ne ko ba gaske bane ba. Muna godiyar sauraron mu da kuke a koda yaushe. Duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shi mu zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron mu. Allah ya jiganta, Allah ya mata rahama. Alhamdulillah kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen wanda hakan ya janyo jita-jita wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye to muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan alamar ƙararrawa domin samun sabon shi mai zarar mun ɗora su. A yau take Talata 9 ga watan Afril, yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama ko a ce ƙasashe da dama suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani a dukkanin shekaru ana samun wani kalubale na ganin watan Ramadana wanda ake samun sassan gurare, wasu na ganin sa wasu ko ba sa ganin sa. Ana samun sakonni da dama daga wurin shugabanni ko a ce daga wurin manyan ƙasa kan cewar an ga wata a wasu sassa, kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi ko kuma wasu ko suna ba da umarnin a yi sallah. Wanda haka shi ne yake sa kan al'umma da dama yake rabewa ko kuma wasu da dama suke gigicewa suke rasa wani irin mahukunci kawai da su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau wanda jiya ba a gan shi ba kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata wanda idan an samu wanda ya ganki zai zo yi rantsuwa da zarar an yarda da ganin watan shi za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru har yanzu ba ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakuna manya. Duk da ma yanzu an shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su tsaya da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30 wasu na yin 29 da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su batsa azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mai addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata ko Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari domin mu yi bautar Allah
daidai ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadanmu. Wannan azumi Allah sa mai lada muke yi, da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka da muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye maka da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron da kuke a koda yaushe. Alhamdulillah, kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen, wanda hakan ya janyo jita-jita. Wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi, wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, to muna so ka danna mana alamar subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye da zarar mun ɗora su. A yau take Talata 9 ga watan Afril. Yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama, ko a ce ƙasashe da dama, suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif, wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani a dukkanin shekaru ana samun wani kalubale na ganin watan Ramadana, wanda ake samun sassan gurare, wasu na ganin sa wasu ko ba sa ganin sa. Ana samun sakonni da dama daga wurin shugabanni ko a ce daga wurin manyan ƙasa kan cewar an ga wata a wasu sassa. Kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi, ko kuma wasu ko suna ba da umarnin a yi sallah, wanda haka shine yake sa kan al'umma da dama yake rabewa, ko kuma wasu da dama suke gigicewa, suke rasa wani irin hukunci kawai da su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau, wanda jiya ba a gan shi ba, kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata, wanda idan an samu wanda ya ganki zai zo yi rantsuwa, da zarar an yarda da ganin watan shi za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru, har yanzu ba ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakuna manya. Duk da ma yanzu an shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban, waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa, ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata, ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30, wasu na yin 29. Da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su batsa azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah, saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mai addu'a Allah ya tada mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata, Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari, domin mu yi bautar Allah daidai, ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadanmu. Wannan azumi Allah sa mai lada muke yi, da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka da muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye maka da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron da kuke a koda yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun jita-jitan mutuwar Jaruma Daso, wacce take a cikin masana'antar Kannywood. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, idan wannan shine karanka na farko, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu da zarar mun ɗora. Kalu inna lillahi. A yammacin yau ne muke samun labarin da suwar Jaruma Daso, wacce take taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin Kannywood, wanda kowa riga da ya santa. A cikin wannan wata ne mai albarka na Ramadana, wanda muke kaiwa 30 yau dinnan, muke samun labarin mutuwar Jaruma Daso, wacce a yanzu haka shine labarin da yake kiɗima social media. Ita ce Jaruma Saratu Gidado, wacce aka fi mata lakabi da Daso. Kowa ya santa, ko a ce jama'a da dama sun santa cikin masana'antar Kannywood, wacce ake kiranta ga uwa ga hauren yaya waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood a yanzu haka. A yau da ranar Talata 9 ga watan Afril, Allah ya ɗauki ranta. Wannan labari na mutuwar Jaruma Daso ya kiɗima social media sosai, wanda mutane da dama suna yin posting na rasuwarta, wanda jama'a da dama suke ta yi kirarin wannan rasuwar ta jita-jita ce ko kuma zashirin gaskiya ne, wanda har yanzu mutane da dama ba su samu tabbacin hakan ba. Amma ƙarshen bidiyon namu za mu saka muku bidiyon ta yacce ake yin jana'izar ta, inda aka gani a social media. Ita dai wannan Jaruma Saratu Gidado, wacce aka mata lakabi da Daso. Jama'a da dama, ko a ce 'yan samari da zuwa ƙananan yara, babu wanda bai santa ba a cikin social media a ɓangaren shafuka da dama kamar na Instagram, TikTok da Facebook da ma sauran kowane shafi na sada zumunta. Jaruma ce waɗanda
take ebe mutane kewa kuma take sa mutane farin ciki da dama, take abubuwan barkwanci wanda hakan ya janyo ta tara masoya da dama. Jaruma Saratu Gidado ta jima tana shirin fim a cikin masana'antar Kannywood wanda hakan yasa take burge mutane sosai kuma ta zama babba a cikin masana'antar Kannywood wanda mutane suke kiranta da mama. A yau ne muke samun labarin Allah ya ɗauki ranta, Allah ya mata rasuwa. Sai dai mu yi mata addu'a Allah ya sa ta huta kuma Allah ya sanya ta gidan aljanna albarkacin wannan wata na Ramadana da muke cikin sa. Idan kuma tamu ta zo mu ma sai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mata rahama, Allah ya jiganta. Da dukkan alamu yau da cikin masana'antar Kannywood babu zaman lafiya domin mutuwar wannan jaruma. Domin mutane waɗanda suke fas ɗinta ma da wanda suke kallon shirye-shiryenta, wannan mutuwa ta razana su da dama kuma wasu da yawa sun ji jimamin mutuwarta. Sai dai kuma abin da aka samu wasu ba su samu tabbacin cewa ta rasu ba saboda tsakaninmu da Yesuya akwai nisa, wasu kuma ba san inda take ba. Amma nan ba da jima ba za mu samu muku bidiyon tabbacin mutuwarta da ikon Allah, in ma gaske ne ko ba gaske bane ba. Muna godiyar sauraron mu da kuke a koda yaushe. Duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko, muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shiri da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron mu. Allah ya jiganta, Allah ya mata rahama. Alhamdulillah, kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen, wanda haka ya janyo jita-jita wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi, wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, to muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan alamar ƙararrawa domin samun sabon shiri da zarar mun ɗora su. A yau take Talata 9 ga watan Afril. Yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama ko a ce ƙasashe da dama suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif, wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani a dukkanin shekaru ana samun wani kalubale na ganin watan Ramadana wanda ake samun sassan gurare, wasu na ganin sa wasu ko ba sa ganin sa. Ana samun sakonni da dama daga wurin shugabanni ko a ce daga wurin manyan ƙasa kan cewar an ga wata a wasu sassa. Kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi ko kuma wasu ko suna ba da umarnin a yi sallah, wanda haka shine yake sa kan al'umma da dama yake rabewa ko kuma wasu da dama suke gigicewa, suke rasa wani irin hukunci kawai da su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau, wanda jiya ba a gan shi ba kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata, wanda idan an samu wanda ya ganki zai zo yi rantsuwa da zarar an yarda da ganin watan shi za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru har yanzu ba ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakunan manya. Duk da ma yanzu shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su tsaya da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30, wasu na yin 29. Da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su ba su azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah, saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mai addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata, Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari, domin mu yi bautar Allah daidai ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadunmu. Wannan azumi Allah ya sa mai lada muke yi, da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka da muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye maka da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron mu da kuke a koda yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun jita-jitan mutuwar jaruma da su wacce take a cikin masana'antar Kannywood. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, idan wannan shine karanka na farko, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu da zarar mun ɗora. Kalu inna lillahi, a yammacin yau ne muke samun labarin da suwar jaruma da su wacce take taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin Kannywood wanda kowa ya riga da ya santa. A cikin wannan wata ne mai albarka na Ramadana wanda muke kaiwa 30 yau din nan muke samun labarin mutuwar jaruma da su, wacce a yanzu haka shine labarin da yake kiɗima social media. Ita ce jaruma Saratu Gidado wacce aka fi mata lakabi da su,
kowa ya santa ko a ce jama'a da dama sun santa a cikin masana'antar Kannywood wacce ake kiranta ga uwa ga hauren 'ya'ya waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood a yanzu haka. A yau da ranar Talata 9 ga watan Afril Allah ya ɗauki ranta. Wannan labari na mutuwar Jaruma Daso ya kiɗima social media sosai, wanda mutane da dama suna yin posting na rasuwarta, wanda wasu ma wannan jama'a da dama suke ta ikirarin wannan rasuwar ta jita-jita ce ko kuma zashirin gaskiya ne, wanda har yanzu mutane da dama ba su samu tabbacin hakan ba. Amma a ƙarshen bidiyon namu za mu saka muku bidiyon ta yacce ake yin jana'izar ta inda aka gani a social media. Ita dai wannan jaruma Saratu Gidado wacce aka mata laƙabi da Daso, jama'a da dama ko a ce 'yan samari da zuwa ƙananan yara babu wanda bai santa ba a cikin social media a ɓangaren shafuka da dama kamar na Instagram, TikTok da Facebook da ma sauran kowane shafi na sada zumunta. Jaruma ce waɗanda take ebe mutane kewa kuma take sa mutane farin ciki da dama, take abubuwan barkwanci wanda hakan ya janyo ta tara masoya da dama. Jaruma Saratu Gidado ta jima tana shirin fim a cikin masana'antar Kannywood, wanda hakan yasa take burge mutane sosai kuma ta zama babba a cikin masana'antar Kannywood wanda mutane suke kiranta da mama. A yau ne muke samun labarin Allah ya ɗauki ranta, Allah ya mata rasuwa. Sai dai mu yi mata addu'a Allah ya sa ta huta kuma Allah ya sanya ta gidan aljanna albarkacin wannan wata na Ramadana da muke cikin sa. Idan kuma ta mu ta zo mu ma sai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mata rahama, Allah ya jiganta. Da dukkan alamu yau da cikin masana'antar Kannywood babu zaman lafiya domin mutuwar wannan jaruma. Domin mutane waɗanda suke fas ɗinta ma da wanda suke kallon shirye-shiryenta, wannan mutuwa ta razana su da dama kuma wasu da yawa sun ji jimamin mutuwarta. Sai dai kuma abin da aka samu wasu ba su samu tabbacin cewa ta rasu ba, saboda tsakaninmu da Yesuya akwai nisa, wasu kuma ba san inda take ba. Amma nan ba da jima ba za mu samu muku bidiyon tabbacin mutuwarta da ikon Allah, in ma gaske ne ko ba gaske bane ba. Muna godiyar sauraron mu da kuke a koda yaushe. Duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko, muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shi mu da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron mu. Allah ya jiganta, Allah ya mata rahama. Alhamdulillah, kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen, wanda hakan ya janyo jita-jita wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi, wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, to muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan alamar ƙararrawa domin samun sabon shi da zarar mun ɗora su. A yau take Talata 9 ga watan Afril. Yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama ko a ce ƙasashe da dama suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif, wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani a dukkanin shekaru ana samun wani kalubale na ganin watan Ramadana, wanda ake samun sassan gurare, wasu na ganin sa wasu ko ba sa ganin sa. Ana samun sakonni da dama daga wurin shugabanni ko a ce daga wurin manyan ƙasa kan cewar an ga wata a wasu sassa. Kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi ko kuma wasu ko suna ba da umarnin a yi sallah, wanda haka shine yake sa kan al'umma da dama yake rabewa, ko kuma wasu da dama suke gigicewa, suke rasa wani irin hukunci kawai da su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau, wanda jiya ba a gan shi ba kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata, wanda idan an samu wanda ya ganki zai zo yi rantsuwa da zarar an yarda da ganin watan shi za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru, har yanzu ba ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakuna manya. Duk da ma yanzu an shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa, ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su tsaya da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30, wasu na yin 29. Da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su batsa azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah, saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mai addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata, Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari, domin mu yi bautar Allah daidai ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadanmu.
wannan azumi Allah sa mai lada muke yi da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka da muke zuwa ƙarshen shirin namu idan wannan shine karanka na farko wanta ta mai albarka muna so ka danna mana alamar subscribe kana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye maka da zarar mun ɗora su muna godiyar sauraron da kuke a koda yaushe. Alhamdulillah kamar yadda jiya litinin aka duba watan farko ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen wanda hakan ya janyo jita-jita wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye to muna so ka danna mana alamar subscribe kana alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye mai da zarar mun ɗora su. A yau take Talata 9 ga watan Afril, yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama ko a ce ƙasashe da dama suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani a dukkanin shekaru ana samun wani kalubale na ganin watan Ramadana wanda ake samun sassan gurare wasu na ganin sa wasu ko ba sa ganin sa. Ana samun sakonni da dama daga wurin shugabanni ko a ce daga wurin manyan ƙasa kan cewar an ga wata a wasu sassa kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi ko kuma wasu ko suna ba da umarnin a yi sallah wanda aka shi ne yake sa kan al'umma da dama yake rabewa ko kuma wasu da dama suke gigicewa suke rasa wani irin hukunci kawai da su ɗauka kansu wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau wanda jiya ba a gan shi ba kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata wanda idan an samu wanda ya ganki zai zo yi rantsuwa da zarar an yarda da ganin watan shi za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru har yanzu ba ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakuna manya. Duk da ma yanzu an shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su tsaya da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30 wasu na yin 29 da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su batsa azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mai addu'a Allah ya tada mu Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata ko Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari domin mu yi bautar Allah daidai ko kuma mu kamanta bautar Allah Allah ya karɓi ibadanmu. Wannan azumi Allah sa mai lada muke yi da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka da muke zuwa ƙarshen shirin namu idan wannan shine karanka na farko wanta ta mai albarka muna so ka danna mana alamar subscribe kana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye maka da zarar mun ɗora su muna godiyar sauraron da kuke a koda yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun jita-jitan mutuwar jaruma da su wacce take a cikin masana'antar Kannywood. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye idan wannan shine karanka na farko muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu da zarar mun ɗora. Kalu inna lillahi a yammacin yau ne muke samun labarin da suwar jaruma da su wacce take taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin Kannywood wanda kowa ya riga da ya santa. A cikin wannan wata ne mai albarka na Ramadana wanda muke kaiwa 30 yau dinnan muke samun labarin mutuwar jaruma da su wacce a yanzu haka shine labarin da yake kiɗima social media. Ita ce jaruma Saratu Gidado wacce aka fi mata lakabi da su kowa ya santa ko a ce jama'a da dama sun santa a cikin masana'antar Kannywood wacce ake kiranta ga uwa ga hauren yaya waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood a yanzu haka. A yau da ranar Talata 9 ga watan Afril Allah ya ɗauki ranta. Wannan labari na mutuwar jaruma da su ya kiɗima social media sosai wanda mutane da dama suna yin posting na rasuwarta wanda wasu ma wannan jama'a da dama suke ta yi kirarin wannan rasuwar ta jita-jita ce ko kuma zashirin gaskiya ne wanda har yanzu mutane da dama ba su samu tabbacin hakan ba. Amma ƙarshen bidiyon namu za mu saka muku bidiyon ta yacce ake yin jana'izar ta inda aka gani a social media. Ita dai wannan jaruma Saratu Gidado wacce aka mata lakabi da su jama'a da dama ko a ce 'yan samari da zuwa ƙananan yara babu wanda bai santa ba a cikin social media a ɓangaren shafuka da dama kamar na Instagram, TikTok da Facebook da ma sauran kowane shafi na sada zumunta. Jaruma ce waɗanda take ebe mutane kewa kuma take sa mutane farin ciki da dama take abubuwan barkwanci
wanda hakan ya janyo ta tara masoya da dama. Jaruma Saratu Gidado ta jima tana shirin fim a cikin masana'antar Kannywood, wanda hakan ya sa take burge mutane sosai kuma ta zama babba a cikin masana'antar Kannywood, wanda mutane suke kiranta da mama. A yau ne muke samun labarin Allah ya ɗauki ranta, Allah ya mata rasuwa. Sai dai mu yi mata addu'a Allah ya sa ta huta kuma Allah ya sanya ta gidan aljanna albarkacin wannan wata na Ramadana da muke cikinsa. Idan kuma tamu ta zo mu ma sai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mata rahama, Allah ya jiganta. Da dukkan alamu yau da cikin masana'antar Kannywood babu zaman lafiya domin mutuwar wannan jaruma. Domin mutane waɗanda suke fas ɗinta ma da wanda suke kallon shirye-shiryenta, wannan mutuwa ta razana su da dama kuma wasu da yawa sun ji jimamin mutuwarta. Sai dai kuma abin da aka samu wasu ba su samu tabbacin cewa ta rasu ba, saboda tsakaninmu da Yasuya akwai nisa, wasu kuma ba san inda take ba. Amma nan ba da jimawa ba za mu samu muku bidiyon tabbacin mutuwarta da ikon Allah, in ma gaske ne ko ba gaske bane ba. Muna godiyar sauraron mu da kuke a koda yaushe. Duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko, muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shi mu da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron mu. Allah ya jiganta, Allah ya mata rahama. Alhamdulillah, kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen, wanda haka ya janyo jita-jita wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi, wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, to muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan alamar ƙararrawa domin samun sabon shi mu da zarar mun ɗora su. A yau take Talata 9 ga watan Afril. Yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama, ko a ce ƙasashe da dama, suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif, wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani a dukkanin shekaru ana samun wani kalubale na ganin watan Ramadana, wanda ake samun sassan gurare, wasu na ganin sa wasu ko ba sa ganin sa. Ana samun sakonni da dama daga wurin shugabanni ko a ce daga wurin manyan ƙasa kan cewar an ga wata a wasu sassa. Kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi ko kuma wasu ko suna ba da umarnin a yi sallah, wanda haka shine yake sa kan al'umma da dama yake rabewa, ko kuma wasu da dama suke gigicewa, suke rasa wani irin hukunci kawai da su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau, wanda jiya ba a gan shi ba kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata, wanda idan an samu wanda ya ganki zai zo yi rantsuwa da zarar an yarda da ganin watan shi za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru, har yanzu ba ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakuna manya. Duk da ma yanzu an shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban, waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa, ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata, ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30, wasu na yin 29. Da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su batsa azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah, saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mai addu'a Allah ya tada mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata, Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari, domin mu yi bautar Allah daidai, ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadanmu. Wannan azumi Allah ya sa mai lada muke yi, da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka da muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karanka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe kana kan alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen maka da zarar mun ɗora su. Muna godiyar sauraron mu da kuke a koda yaushe.